hanci da rashawa shi ne ke sa ni damuwa. Ya da bai kasa ta mai za ya zama mafita. Cin hanci da rashawa shi ne ke sa ni damuwa. Ya da bai kasa ta mai za ya zama mafita. Gaskiya mai tasarrafin mutum a cikin kalma guda daya, wanda bai da dabare mata kuma ba shi da kishiya. Da kai muke ta wasu limin roƙi ka ba mu mafita. Cin hanci da rashawa shi ne ke sa ni damuwa. Ya da bai kasa ta me za ya zama mafita. Sa ni damuwa shi yake zama silar gurbacewa ta rayuwa, shi yake shiga jinin mai cin hanci da rashawa. Nemuwa ce za ta same shi babu shi ba mafita. Cin hanci da rashawa shi yake sa ni damuwa. Ya da bai kasa ta me za ya zama mafita. Shi dan adam idan yayi cin hanci da rashawa, za ya guba ya kai wa iyali su ta rayuwa. Za ya ba su ci da sha da tufafin nan na rayuwa. Shi tunanin da yake rannan ya samu mafita. Cin hanci da rashawa shi yake sa ni damuwa. Ya da bai kasa ta me za ya zama mafita. Su kwa jami'an tsaro burinsa a ba su rashawa, ta zamo jinin jikin ba ita ba su natsuwa. Za su kyala duka mai laifi ya sake a rayuwa. In ya ba su dan abin hasafi sai su ba shi mafita. Cin hanci da rashawa shi yake sa ni damuwa. Ya da bai kasa ta me za ya zama mafita. Tushen ilimi da tarbiya, cin hanci cikin siya zama ruwan dara mai gama duniya. Malamai ga ɗalibansu suke neman abin miya, ko su ɓata ɗalibai sunan za su ba su mafita. Cin hanci da rashawa shi yake sa ni damuwa. Ya da bai kasa ta me za ya zama mafita. Lafiya uwar jiki ta ce tushen gina rayuwa. In ka je asibitoci nan ma babu natsuwa. Talakan da bai da shi gun likita zai ta damuwa, kuma ba su tallafar marashi don ba ce mafita. Cin hanci da rashawa shi yake sa ni damuwa. Ya da bai kasa ta me za ya zama mafita. Kotu ta zama gurin neman adalci a rayuwa, yanzu ta zama fage na siyasa mai sanya ɗimuwa. Dandalin da duka adalci yau ba ya samuwa. Usmaniya na kira gare ku ba mu mafita. Cin hanci da rashawa shi
kasar mu sannan mai juriya. Sai a dinga alfahar a waje da gida Najeriya. In muka yi haka 'yan ƙasa ta shi ne mun samu mafita. Cin hanci da rashawa shi ke sa ni damuwa. Ya da baibaye ƙasa ta me za ya zama mafita. Cin hanci da rashawa shi ne ke sa ni damuwa. Ya da baibaye ƙasa ta mai za ya zama mafita.